To assalamu alaikum, ga ci gaban karatunmu na gaba akan bambancin bidiyo na baya mun ji wane ne web designer, sannan kuma mun ji wane ne UI designer. Sai bayani akan wane ne US designer. US designer shine wanda zai tabbatar da cewa UX user experience, wato experience ɗin da user ke samu a yayin da yake amfani da product ko services ɗin da kuka yi. Idan kai kana da website a yanar gizo, experience ɗin da user ɗinka zai samu wajen amfani da wannan website ɗin, idan na danna wannan maɓallin ina so ya kai ni inda zan yi registration, to ya kai ni direct wurin registration. Idan na danna wannan, su suke kula da wannan aiki, su ne aiki na bayan fage. Me aikinsu kuma ya fi wahala, saboda sai sun je sun yi research, sun je sun tabbatar da cewa za a yi application kaza ko kuma za a yi website kaza, to mutane suna buƙatan kaza da kaza kaza da kaza. Su za su je su yi research. Wannan research ɗin zai haɗa da za su je su analysis kala-kala. Za su yi analysis ta hanyar yi ma mutane, akwai interview da za su je su yi da mutane, saboda su tabbatar da abin da mutane ke buƙata, domin a yi wannan website ɗin ta cimma nasara abin da ake so, ko wannan application ɗin ya cimma nasara abin da ake so. To za su je su yi interview da mutane. Akwai wanda za su je su tura survey haka, ko kuma form ɗin da kuke cikewa, za a tura Google form question, a yi question a Google form, a tuttura mutane su ciki. Sannan kuma akwai competitors, irin wa'innan abubuwa. Ƙila zan yi website ne da ya shafi kasuwanci, na harkan kasuwanci ko sai da kayayyakin yara. So zan nemo competitors ɗina. Su wa'innan US designers ɗin su za su je su yi wannan binciken. Shin wannan shagon ana sai da irin kaya kaza, kayan yara, wannan ana sai da irin kaya kaza. To bari mu duba mu ga meye matsalar su, meye mutane ke cewa a kansu. Su ne za a je a duba. Ina shiga wannan ina samun matsala kaza, in na shiga wannan, sai ya haɗo wa'innan analysis ɗin da ya yo daga wa'incan competitors applications ɗin da aka samu. Idan ya samo su sai ya zo ya haɗa, sai ya fara aikin. To warwarewa ya gama, to bari ya fara designing. Ku kuma wane solution ne, saboda wancan problem ne aka samu, wane solution ne naku application ɗin ko website ɗin za ta bada irin wa'incan, amma za a samar mata da abin da zai sauƙaƙa ma mutane amfani da naku domin ya fi jin daɗi. To haka ake, in client ya baka aiki, haka za ka yi, ka samo abin da zai sauƙaƙa ma amfani da kayan shi fiye da na wa'inda suke. Kamar masu shaguna ne, na je wannan yana sai da gishiri, yana sai da kofi a naira 50, sai in ga cewa in ya sai da a naira 50 yana cin ribar naira 10, sai in ga cewa to bari in sauƙaƙa wa mutane in sai da a naira 8. Na rage naira 2, wannan naira 2 zai sa mutane. So shi ne wannan ake amfani da shi, sai ya zo sai ya zana. Shi ne zai fara wireframing, ya fara zane, amma shi ba ruwan shi da ƙyale-ƙyale. Zanen shi ba zai sa mishi kwalliya ba ko kala ko waye, a'a. Shi dai tun da ya samo solution ɗin da za a ba wannan abu, to zai zana shi a cikin kwanciyar hankali, ya ga cewa in an zana shi ta kaza, in wannan ya shigo da a wancan application ɗin sun ce in za a shiga ta nan bai kai su ta nan, ya kamata a ce akwai nan, duk abin da babu, maɓallin da babu, in sun danna inda zai kai su, to zai yi ƙoƙari US designer ya ƙwaƙulo wannan, ya je wannan bincike. Daga nan sai ya zo sai ya amfani gurin badawa a yi testing. Shi ne a haka ɗin zai yi wani abu da ake ce ba, in ya yi prototyping, shi ne za a dinga gwadawa, kana gani, za a zo a samu mutane wa'inda za su gwada. Za mu yi amfani da kai a matsayin user da zai amfani da kaza. Su AB testing, shi ne za a je a samu mutane ana gwadawa, don Allah ku gwada mana wannan, ku gani in kun danna ina zai kai ku, ina kuke samun matsala. Duk irin wannan US designer zai kula da irin wa'innan. Sannan idan aka yi, shi process ɗin zuwa yake yana dawowa, daga nemo matsala da samun mafita. Idan an samu mafitan, sai a ƙaddamar da mafitan. Idan an ƙaddamar da mafitan, sai a zo sai a ba mutane su gwada. Idan suka gwada, suka ga akwai wasu matsalolin, sai kuma a dawo sai a ƙara gyarawa. Shi yasa kuka ga applications da kuke amfani da shi a Play Store, idan an je za ku ga ana cewa ku sa review. Wannan review ɗin yana da amfani a wajen US designer ko kuma back end developer. Ta nan ne za a dinga samun feedback ɗin da za a yi gyaran da ya kamata, domin ku samu sauƙin wa'innan abubuwa. Shi ma dai a yanzu a nan zan dakata a wannan bidiyo, insha Allahu.
A na gaba kuma za mu ji wane ne front end developer, wane ne back end developer, in sun haɗe kuma wani irin aiki suke yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.